Salamu. Salamu. Yabo mi. Ka dawo? Yabo mi. Alhamdulillah wo. Allah kun godiya wo, Allah kun gode maka wo. Yau ga ki Fulani ga iyo ba. Amma sai miji da mata. Kai, wani mai gidan mu gode masa mu gode Allah wo. Kina cikin ne kina aiki wo. Ina cikin ne ina aiki ba. Ba dangin ya ba dangin wa. Ya dauke ya ce mu nuna mu ya yi suna ma ba da wasu kuma sai da yawa ne. Kan mu na fashi ba wani abu daban ba. Ya kwanci ni da ke. Ita ta ce ganga. Ganga kuma ta ce mu yawo. Mu yawo ko sati biyu da biyu da ya hawo da mu namu. Gaki dan kajejiya. Gaki tattake. Kuma ya ji ana ga Hassan ga Husaini ko. Sai mu gode Allah ne. Wannan abu ya yi daɗi o. Na san ku kula ki. Akwai ku da cin burodi. Shi ne na so ki burodi gashi na kawo ki. Lalla kai mu ranar lalata na je kasuwa bunkure zai su miki kun kasuwar kama ko awara. Shi ne abincin ku. Isa mu abincin mu garin kwaki amala. Sai ku ba ki saba ba sai hankali. Sai aka ke fara cin wannan. Ba ta abinci na gabana ba. Bari ka mutu. Sai ki na zuwa. Wannan ba buci ba ne wo ba buci ba ne wannan. Ba mene ne shanu. Wannan ba in gashi ba ko shafa wani wannan. Don buni na shafa shi ne su ne aske. Kin shafa wannan kin ba idan kin kura shi. Kin kyau. Shi ne abin da ya sa wannan ba ko shafa ne wannan ba ko ta ba ne wannan. Ba kuma kulu bai ba. Wannan mo shafa ne kun ba ki gyara fata take. Kada ganin kyau da kiwo, ka kike aka fila ni ko? Wannan fara da daɗi. Ba shi ne ba laifi na wace akwai abin da na sawa na gane wata. Kin kashi na, kin ga abin da na sawa. Kin gashi, ni ne ban ga miki ba na manta. In kika kai shi sai ki fasa sai ki asa shi haka kan ku. Za ki ji daɗi sosai. Amma wannan da kin ba wannan ba shafa ba. Wani ba ban muki dariya ba. Ke mata na wani amma kuma kin yi abin da dole in dariya ba. Bari ba ki wani da ba ki da mu ɗan su in ka shi bari ka miki ruwa. Ma wannan din fa yana da daɗi. Me nono mai shanu kari. Kari mu je ki wanke hannu ki. Wanke bakin ki. Ka so mutum ta wannan ko ka so mutum. Kamoshi wo.